tono, wanda bai so hakan ba. A kwanan nan ne muka samu labari akan jarumi Adam Zango, inda ya yi abun ayaba. Jarumin ya ɗauki ɗawainiyar karatun wasu marayu guda 101, wanda adadin kuɗin karatun nasu ya kai kimanin naira miliyan 46. Mun samu tattaunawa da ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan makaranta. Ga yadda tattaunawar tamu ta kaya. Wato Professor Ango Abdullahi ko makaranta na ne. Akwai makarantunmu muna da dai group of day school muna kiranta Professors International Group of School a nan Zaria. To karkashinta akwai wasu makarantu irin su Professor Ango Abdullahi, irin su A1, irin su Mallawa International School, suna nan da yawa wanda dukansu suna karkashin Professors International Group of School ne. To a ƙarƙashinta akwai wannan makarantar da na dai gaya maka wato mai suna Professor Ango Abdullahi, ita tana nan a nan cikin birnin Zaria. Menene gaskiyar lamari akan zancen cewa Adam Zango ya biya kuɗi kimanin miliyan 46 da 'yan kai ga wasu ɗalibai? Menene gaskiyar zancen? Da gaske ne. Shi Adam Zango ya jima yana ɗaukan nauyin ɗalibai a sani na ba ma a nan makarantar namu kurun ba gaskiya. Akwai wasu makarantu kuma ya saba ɗaukan wasu nauyin wasu ɗalibai ma tertiary institution. So ya sha ɗaukan nauyin su wurare daban-daban, ya ma taɓa ɗaukan nauyin wasu yara wanda suka tafi tsangaya Sudan, wanda ni ne musu hanya aka dai tura su. To amma shi damuwarsa baya so a san yayi, yana ta ɓoyewa so ko wannan karan da aka yi lissafi zai biya ma yara 101, lura da yadda yara marayu suke zama lalatattu, suna komawa shaye-shaye, wasu ma suna rikidewa suna zama 'yan kidnapping da dai sauransu, shine ya ce yana so ya taimaki yaran nan marayu amma matasa. Shine aka ɗauki yara wanda sun gama JSS za su fara SS 101, aka biya kuɗin su, aka yi lissafin kuɗi aka biya a ƙarƙashin Professors International Group of School, amma za su karatu ko an saka kuɗin su a gidauniyar Professor Ango Abdullahi International School ne da ke nan cikin birnin Zaria. So yaran za su yi karatu ne a can wurin. Kamar ta yaya aka tsamo su waɗannan yara? Cewa sai an yaɗa abun. Saboda bai kamata a irin wannan kaukarin a kuma ɓoye ba kamar yadda yake yi a can baya. To ka ce shi baya son ya faɗi wannan abubuwan da suke yi, kamar a takaice zaka iya faɗa min menene ya yi a baya? Gaskiya da yawa ya taɓa a nan wurin akwai yara wanda suke karatu a nan wurin tare da 'ya'yan shi. Akwai wasu yara marayu wanda already sun fara karatu a nan wurin, sai ya zama cewa iyayensu sun rasu, sai zama ya ce kar a cire su, ya ci gaba da yana son ya ci gaba da biya musu kuɗin makaranta. To kamar me gaskiyan zancen cewa wannan sunan makarantar kamar yana kawo rikici, wasu na ganin cewa ai ba sunan da yake akan receipt kamar babu makarantar a zahiri. Ka je cikin birnin Zaria, ka shiga cikin birnin Zaria nan kofar Kuyambana opposite locus. Ka fahimci ni, kafin ka kai kofar zai ga makarantar nan akwai kuma ɗalibai a ciki, babban wuri ne yana nan a rubuce, in ka je yanzu haka zaka ga ɗalibai a wurin da komai da danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.